Ana zato littafi na 7. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ga mun cikin littafin ana zato kashi na 7, wanda a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba cikin littafin Ummu Fu'ad. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda tunatarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Sanin masoyi sai Allah, haka zalika sanin maƙiyin ma sai Allah. To Allah ka haɗa mu da masoyanmu albarkan nabiyar rahmatu sallallahu alaihi wasallam. A yi sauraro lafiya cikin littafin ana zato kashi na 7. To wannan takaitacce kenan. Allah ya kare mu da cutar hassada. Adam kuma a bangaren shi bai samu ganin Fatima ba sai da ya je sai da motar shi duk sai yanda zai yi wadda ya dace. Ana ta mamakin wannan hidiman da yake a kan mace da suka yi matsa masa da tambaya ce a ƙasar mu Najeriya haka ake. Ranar da aka shirya za ta tattara daga ɗakin Asabe ta koma ɗakin Adam wadda ya gina musu, inda ta zo hankalinta ya matuƙar tashi. Ita ya za a yi ta koma ɗaki ɗaya da namiji wadda ba mijinta ba, ba muharraminta ba, bayan ga halin da take ciki. Ko ba komai maganar iddan da ke kanta ma ai bai dace ba. Ta yaya za a yi ta musu bayani su gane? Tana tsaka da wannan tunani kenan manyan matan da ta gani ne da suka shigo a bakin kofa ana washe baki ana murna, wasu na rangada guda irin mai karfin nan ne da ake karkada harshe masu gudan ɗin. Wata irin kwalliya aka yi mata kamar ranar aurenta ne, ta sha ado da dige-digensu irin na fulanin nan, abin da ba a cewa komai da bakin kwalli. Duk wannan abin da ake yaron ta na makale da ita. Asabe ma ta ki yadda ta bata koda Asabe saboda yadda ta ga an cika wurin din, gani take idan aka karbe shi za a raba ta da shi. Bayan sun gama mata ado ne suka raka ta har bukkan Adam inda aka hada musu, yana ta rataye da jaka da kuma wasu abubuwa dai da kore, sai jaririnta da take goye da shi a bayanta. Babu mai ganin Fatima a wannan lokaci ya yi tunanin ta taɓa rayuwa a birni. Ɗakin kawai ta kalla ta ga yadda aka yi mata komai da yadda aka sa mata katifa a ƙasa da ledar tsakiyar ɗaki, sai dai ɗaya gefen kuma katifa ce yar madaidaiciya sai tarkacen robobi da kayan amfani da dai wadda za ta yi amfani da su. Wani irin bakin ciki ne ya zo mata, rayuwarta ta fashe da kuka. A lokacin ne ta so ita rayuwarta ya so ya taso mata wani irin yanayi. Inna lantai ta tuna kullum idan ta tashi mata faɗa ta kan ce shegiya mai zubin matan ƙauye. Anya ko ba bakin wannan matan ne ya kama ta ba, yanzu gashi ta zama matar ƙauye. Kuka kawai take gwanin ban tausayi. Masu murna kuwa suna nan suka yi ɗib domin tausayi. Sun sani tana ɗauke da wani sirrin da ya sa ta zo nan ta zauna da su, duk da cewa a jikinta ma ya nuna ba kalar zaman nan wajen bane da hutu a jikinta. Kukan da take a yanzu waye ya sani. To an yi yawa dai. Asabe ne ta ce duk su fita, inda ta kira Adam inda ya zo ya lallashe ta. Ta yi haka ne domin su samu su tattauna, domin ta kula Fatima tana da magana da yawa a bakinta. A tsorace Adam ya shigo ya dan dube ta da kyau, ya sake labulen nan ya dube ta nesa da ita ya zauna. Zai riga ta magana ta riga shi. Ka san cewa na taɓa aure ko? Kuma mijina ya sake ni. Yanzu haka zaman idda nake. Shin ka san cewa har yanzu zuciyata tana zoge na raɗaɗin rabuwa da Sadiq? Saboda har yanzu ina son shi. Ta yaya kake tunani zan iya rayuwa da kai ɗaki ɗaya? Wannan wata irin rayuwa muka shigo ne ya Allah? Allah kar ka bani ikon saba maka da sani na ko da gushewar hankalina. Adam, ba zan iya zama da kai a nan ba. Dole zan bar wannan wajen. In kana so ka taimaka mini to dole ne ka taimaka min mu gudu ni da kai mu bar nan. Tausayinta ne ya kama shi sosai. Duk wani karsashin da yake ji sai da ya ji ya rasa shi. Ya buɗe baki da kyau sai Fatima, na fahimci duk abin da yake faruwa. Ban san ya zan yi ba. Ki kalli sama. Dubanta ta ɗaga zuwa sama. Ta ga ya ɗaura labule har ma da igiya ya nannaɗe shi ne. Miƙewa ya sake labulen sai ta ga ya raba tsakaninsu. Fatima, ni karan kaina ban san ya zan yi da rayuwar da muke ciki ba. Ina sane na yi hakan ɗin, na saka katifa biyu, saboda ɗaya da ya zama ɗaki da ke naki da ke da Ashraf, ɗaya kuma wannan ƙaramar da nake kai ta zama tawa. Fatima, idan muka gudu daga nan ba mu san hannun da za mu faɗa ba.
kuma ba mu san ina muka nufa ba. Nan kuwa kowa yana son mu, hankalinmu a kwance yake. Na sayi abubuwa da dama saboda na sai da mota na tabbata da yardan Allah idan Allah ya sa mata in Allah ya sa mana albarka za mu samu abin yi a nan. A hankali har mu san abin da za mu yi domin samun mafita. Za mu yi ta addu'a zaman mu a nan idan shi ne alkhairi Allah ya tabbatar mana, idan ba alkhairi ba ne Allah ya kawo mana abin da ya fi shi. Kin ji ko? Maganar auren da suke so kar ki damu na musu magana. Iyakansu za su ɗaura aure ne irin nasu. Ni da ke kuma mun san babu aure tsakaninmu, don haka ki kwantar da hankalinki. Ba na so, ni ma ba na so ki sa damuwa a ranki. Yaro yana tare da ke, kar damuwarki ta hana ki kula da shi ko kuma kula da ni, ko kuma damuwar hakan ya mantar da ke ɗan amanar da ke tare da ke. Da sauri ta girgiza kai alamar shi kenan, kamar yana ganinta, shi kuwa kamar ya san me take. Yaron ya yi dariya. Yawa maman Ashraf, to ki share hawayen nan naki, ni da ke mun san komai. Allah ya san abin da ke faruwa. Insha Allahu babu abin da zai faru tsakanina da ke mummuna sai alkhairi. Ta ɗaga kai kawai ta kalle shi ta share hawayenta kamar yadda ya ce ɗin. Shiru suka yi wani lokaci mai tsawo, inda har zai ce wani abu. Bata sake magana ba, kawai sai ya ji ta ce, wata rana zan fayyace maka ne ɗin wace ce. Zan baka labarin Fatima da kyau, Adam. Idan ka ga za ka iya taimako na, ina maraba da faruwar haka. Idan kuma ka ji ba za ka iya taimako na ba, ba zan tursasa maka ba, amma zan yi baƙin cikin rabuwa da kai saboda na ga samu na ga rashi. Insha Allahu ba za mu taɓa hakan da ke ba har sai mun cika burinmu. Allah ya sa. Takaitacce kenan farko cikin littafin Ana Zato kashi na 7. Wannan takaitacce kenan. A ci gaba da labarin namu kuwa, a can cikin gari kuwa zaɓe ya gabato, don haka manya da ƙananan 'yan siyasa suke ƙoƙarin yaƙi ga siyasa ɗin ga abin bajintar da talakawa za su so su har su zaɓe su. Da dama 'yan siyasa na wannan lokaci da zaɓe ya gabato ba su da burin da ya wuce su watsa wa talakawa tsaba, kamar yadda suke faɗi, a watsa mana tsaba kamar kaji ko kuma wasu tsuntsaye. Mu kuma da yake sun sa mana kunci ba mu da daman da za mu yi. Haka zalika muna fama da rashi da talauci da matsaltsalu, hakan yasa za mu yi ta tsatsaka babu yadda za mu yi, sai dai idanunmu ya rufe ne kawai za mu zaɓe waɗanda muka ga hakan ɗin ne zai iya yi mana. Haka zalika kuma ba za mu iya tsayawa mu zaɓi wadda zai taimaka mana ba. Muna cikin matsi na rashin kuɗi wanda kuma suke watsa mana, ko da kuwa tun fari da kuɗin namu ma suka gan mu sai sun watsa mana wani ɗin. Hakan sai kuwa ta faru a jam'iyyar gwamna Ismail ta ATT, a taimaki talaka kenan. Alhaji Mu'azzam ma a cikin jam'iyyar yake, inda Alhaji Mu'azzam ne mutumin da ya saba taimakawa talakawa ko da siyasa ko babu siyasa, matukar zai ga talaka na cikin matsala da kokinsu. To wannan abin da in bai fi karfin shi ba tabbas zai taimaka da jikin shi da aljihun shi. Da zaɓe ya gabato kuwa sai gashi ya ƙara zage damtse. Bahaushe ya ce idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Gwamna Ismail ko haka yasa aka dinga fitar da kayan abinci wadda ya ɓoye a manyan sto kala-kala ana kai wa manyan malamai da masarautu na birni da ƙauye a ƙoƙarin shi na neman kujeran shugaban ƙasa da wasu yankuna na kudancin ƙasashen nan. Ya dinga zuwa inda yana musu alkhairi, yana cika alƙawarurrukan da suka ɗauka kala-kala, haɗi da cika su da wasu alƙawarurrukan ƙarya kamar na 'yan siyasa. A wasu wuraren ko yana kai taimako, tsabar an raina wa mutanen wajen hankali ma, wai sai kaga an ɗauko manema labarai ta kowane fanni suna ɗaukar rahotanni, su ma an ba su cin hanci ne, suna ta yaɗa labaran ƙarya wadda da zaran an gama haska bidiyo na 'yan mintuna ƙalilan sai a kashe kayan gabaki ɗaya, a kwashe kayan abincin da suka saura wadda ba su samu ba ko oho, wa'inda aka ɗan ba wa shi kenan. Haka za a dinga yaɗa cewa wannan aiki ya yi kaza, an je wuri kaza, an yi buhun shinkafa kaza an raba, da kuma abubuwan shirme dai, tarkace ko keken ɗinki, injin markaɗe da dai sauransu. Bayan kuma duka ba wani abin kirki ya kashe ba, mutane ƙalilan aka bawa, sauran an hana su. Allah sarki. Nadiya ta ji haushin rashin aura mata Muhsin da dadinta bai yi ba, gashi yanzu ya mai da hankali akan neman ƙuri'an talakawa, don kuwa yana buƙatar ɗarewa kan kujeran shugabar ƙasa. Ranta in yayi dubu ya ɓaci, don haka ne ta naɗa
ta tada zaune tsaye a gidan ɗin, ta fara shaye-shaye inda ta yi mankas, ta dinga fashe-fashen duk wasu abubuwa na gilashin da suke gidan, sai da ta gama ta sauko falo, nan ma ta dinga fashe-fashe duk, ta yi fashe-fashe haɗe da ɗora a shari'a inda mahaifinta baya gari, yana can Lagos. Duk ta ji wa kanta ciwo, hankalin ma'aikatan gida ya tashi, sun tabbata ba su suka ji mata ciwo ba, haka zalika ba ta yi shawara da su ba, da ba za ta yi shaye-shaye ba. Ba ƙaramin barna ta yi ba, haka zalika, amma fa rayuwarsu na cikin hatsari in har ubanta ya ga ciwon da ke jikinta. Gashi mominta tana Dubai da sunan ganin likita, tana can tana ta sheƙe ayarta ita ma. Kiran shi suka dinga yi, da ƙyar suka samu ta shiga, suka sanar da shi halin da ake ciki, da hargowa da hargagi ya ba da umarnin a hana ta kar ta ji wa kanta ciwo, kamar wata ƙaramar yarinyar goye. Duk cikinsu babu mai zimmar zuwa ya hana ta, suna tsoronta kar ta je ta ji musu ciwo su ɗin ma. Da ƙyar da su ɗin goshi suka yi nasarar kama ta, suka sa ta wani ɗaki, suka kwantar da ita a gadon da take. Ta yi mankas, ta gaji da buge-buge, sai bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Likita suka kira ya gyara mata raunukan da ke jikinta, abu kamar wasa. Da misalin ɗaya na dare gwamna Ismail ya dawo dare ɗakin da aka kwantar da ita ya nufa. Ganin yanayin da take ciki ne ta da hankalin shi, duk da cewa a jikin talaka wannan ciwon ɗin tamkar kawai ɗan bugewa ne, amma a wajen shi ji yake kamar an saka mata adda an daddatsa ta. Duba ta yi rinka yi tamkar wata ƙaramar yarinya ko kuma zinzira. Ita kuwa da ta farka ta gan shi, ta dinga ture shi tana kuka tare da faɗin, "Daddy, I hate you, Daddy, I hate you, I hate you." Ka yi ka aura mini wanda nake so, baka damu da ni ba. I wish da mom tana nan tare da mu, ba za ta bari na zauna da dakon so irin haka ba. Me aka yi Muhsin da mahaifin shi? Sun fi ƙarfinka ne? A ƙarƙashin ka fa suke. Kamin alƙawari na aura min Muhsin nan da sati 3 baka cika ba, yanzu watanni nawa kenan? Ba za ka iya ba ne? Don't touch me, I hate you. Miƙewa ta yi tana tangaɗi za ta bar ɗakin, ya riko ta yana lallashinta. I'm so sorry my princess, I'm sorry. Jibin nan zan sa a ɗaura muku aure, I promise. In ban aura miki Muhsin jibi ba, duk hukuncin da zaki zartar a kaina na amince. Ka ji wani zancen banza don Allah. Fuskanta duk da dai hawayen da yake nan, ta jika shi da majina da maskara da kwalli. Dariyar 'yan kwaya ta yi mishi tare da tsalle, tana wani irin dariya, tana masa rawa irin ta marasa tarbiyya. Shi ko sai washe baki yake yana murna ya samu yarinyar shi ta dawo fara'arta. Can kuma ya fara duba jikinta, zai yi magana, ta ce, "Daddy, ka basar daddy. This is nothing. Abin da nake ji a zuciyata daban, kuma kai ne sanadi. Tun da dai har za ka iya aura mini shi kenan. In kuma baka aura min shi ba ko, baya so ana ta da maganar." Don haka ya ci gaba da lallashin ta. Nan take ya sanya kawai sai ta ji daɗi, inda ya buga wa Alhaji Mu'azzam waya saboda ita ne ta bashi umarnin hakan. Ya yi ƙoƙarin nuna mata hakan dare ne, amma ta ƙi. Da sallama Alhaji Mu'azzam ɗin ya amsa wayar ɗin ba tare da wani abu ba. Gwamna Ismail ya amsa sallamarsa, ya hau bayani. "Muhammad, ku shirya fa, wannan 'yan rigimar taka duk ta faffasa gilasan gidan nan, ta tada fitina kan sai an ɗaura aurensu da mai son nawa jibi. Na rasa yadda zan yi da ita, ta haƙura a gama zaɓe ta ƙi." Shiru Alhaji Mu'azzam yana tunani, can ya ce, "Shikenan, Allah ya kai mu. Yara, ai duk yaranka ne, duk yanda kai kana da iko a kansu. Allah kai mu zibin, amin." Ihu Nadiya ta yi ta amshe wayar gwamna Ismail tana dariya, ya bi ta da kallo. Irin kallon nan ne na wasu lalatattun iyaye da suke wa sangartattun 'ya'yansu wadda suke aikata ba daidai ba, amma su kuma suna jin daɗi. "I love you papi, I love you papi na." Alhaji Mu'azzam cire wayan yayi a kunnen shi, yana kallon wayan cikin takaici. Miƙa wa mahaifinta wayar ta yi, inda ya ga an kashe wayar bai damu ba. Nan suka ci gaba da murnan su tare da sanar da shi duk wasu abubuwan da take bukata, inda ta gama mishi yana haddacewa. Abu kamar wasa da safe suna cin abinci, Alhaji Mu'azzam ya sanar wa iyalan shi abin da ke faruwa. Muhsin kafewa ya akan ba zai auri Nadiya ba tunda ba ta da tarbiyya. Mugun kallo mahaifin nashi ya yi mashi. "Kana da baki ne da za ka yi magana? Kai din kana da tarbiyya ne? Me wannan zancen mara tarbiyya bayan abin da ka aikata? Kana sani dai dole ka auri Nadiya, ko kana so ko baka so sai ta zama matarka." Shiru yayi saboda ya jima bai ga bacin ran babbansa kamar yau ba. Fitan hankalin da yake ciki,
Fatan alkhairi Hajiya Humaida ta yi musu, sannan ta dinga ba wa Muhsin baki tare da nuna masa idan ya yi haƙuri ya jure shi kenan za ta bar wasu abubuwa marasa kyau ɗin, zai samu lada ya sa ta bari tunda tana son shi. A haka suka gama cin abinci babu walwala. A dare ranar Nadiya sai da ta hana kowa bacci. Fati ta haɗa na batalo maza da mata, inda suka haɗu aka ji ta sheke aya a gidan ɗin, ana shaye-shaye da zinace-zinace, domin har da Muhsin sai da suka gayyace shi da wasu abokanan shi, inda Nadiya suka yi ta shakiyanci ita ɗin ma, amma ita sam ya ƙi ya kusance ta, wai haushi ma yake ji a wajen. A ƙasan zuciyar shi kuwa soyayyar Ashmad ne take dankare tana tasowa. Ya san har abada ba zai ji daɗin wata mace kamar Ashmad ba. Allah sarki, gashi ta koma ga mahalicinta, shi ma har ya koma ga Allah ba zai samu wata kamar ta ba. Nadiya bata masa ba, illa kawai karuwanci da take yi ne kwata-kwata. Ta ƙaraci karuwancinta don ya kusance ta, abin ya gagara, sai da ta cire kayanta ta yi zigidir daga ita sai haihuwar uwarta, amma ya ƙi ganinta. A hakan ne yasa ya ƙara jin haushinta, inda ta nufi wurin wani abokin shi ta ce, yaya zan yi da shi ne, ya ƙi sauraro na fa. Muhsin kuwa ya ce idan ta kuskura ta yi wani abu mara kyau da wani, wallahi to a wannan ranar kuwa da aka ɗaura musu aure zai sake ta. Jin hakan ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, gashi kuwa ta kai ƙololuwa wajen buƙata. Tana ganin nasara akan hakan kuma zai zo ya wargaje. Allah sarki. Cikin wani irin yanayi kuwa, wani irin ƙarfin hali ta ja shi suka faɗa ɗaki, inda kuwa ɗakin ya sha gyara kamar bata ragargaza shi jiya ba. Kulle kofan ta yi da makulli, sannan ta dawo ta yi kwanciyarta. A haka bacci ya ɗauke su dukansu biyu. A ɓangare ɗaya kuwa, telolin da za su ɗinka musu kayan da za su sa a gobe nan aka ɗauko su, inda suka zo suka hana idanunsu bacci suka fara aiki. Allah sarki, talaka bawan Allah. A haka suka ci gaba da baccinsu, ba su farka ba sai in karfe nawa can da safe. Gwamna ya hauro saman ya ga inda matasa suka babbaje a ƙasa suna ta baccinsu, wasu kuwa a haka suke manne da mazajen da suka kwana, wasu kan ma tsirara ne. Ya tsallake su ya yi ɓangaren Nadiya da suke ciki, bai ganta ba, ya nufi ɗakinta, kwankwasawa ya yi. Daga ita sai ɗan kamfai da yake jikinta, ta je ta bude kofa. Yayin da ta je ta rungume shi har da ɗanewa jikin shi, a cewar shi wai a haka suke a turai, wai a hakan ɗin wayewa ne. Ko a turai ma akwai masu tarbiyyan da idan ka gansu za ka yi zaton musulmai ne, bare kuma wai ɗan musulmi ne da haka. Ku shirya, an ce Muhsin yana nan, a nan ya kwana ko? To nan da awa 2 za a ɗaura muku aure, ku shirya. Murna ta fara tare da rufe kofa, ta bar shi a tsaye, ta koma wajen Muhsin, ta faɗa jikin shi. Ya farka ya ganta a haka, ran shi ya mugun ɓaci, ya tashi ya shige ya wanka. Awa ɗaya in za ka tafi wajen aurenmu. Ta yi magana tare da faɗa mishi ya tashi ya shirya. Maganganun faffin shi ne ya fara tunowa, wanda suka sanya shi ya shiga wani irin yanayi. Wanka ya je ɗauro dole, waya ta yi aka kawo masa kayan da zai saka wadda za su yi amfani da shi. Hakan aka yi, ya shirya tsaf kamar wata budurwa da za a yi wa auren dole. Haka ya kasance babu fara'a. Sanye take da farin shaddanta kalkal da shi mai aiki da wani irin zare ruwan milik. Agogon shi da takalmin shi farare ne, hular kan shi ma haka har kayan shi. Ita ko sanye take da wata farar doguwar riga irin ta arna. Gashin nan nata ya sha gyara ba kaɗan ba, duk da cewa babu laifi dai tana da gashin ɗin, amma sai da aka ɗan ƙara. Ƙawayen nan nata haka suka dinga wanka da shirin biki, maza da manya da manyan kaya da suka sanya a matsayinsu na abokanan ango. Bayan gama shiri tsaf, abokanan ango suka sauko ƙasa, ga abinci nan a saman dining table kala-kala. Haka suka dinga cin abinci a tsaye, suna gamawa suka fice. Yayin da suka shiga motoci sai babban masallacin da za a ɗaura aure. Nadiya da ƙawayenta suna gida suna ta sheke ayarsu. Wayarta sai ta yi ringin, ta duba, wata ƙawarta sai ta miƙa mata. Momi ta gani a jikin wayar, cike da farin ciki ta amsa waya tana shagwaba, tare da sanar da ita cewa ta yi kewarta yaushe za ta dawo. A ɗaya ɓangaren ko ta sanar da mahaifiyar tata sai ta samu sauƙi tukun za ta dawo. Sallama suka yi, ta ajiye waya suka ci gaba da shiriritansu da sauran ƙawayenta, yayin da mahaifiyarta ma tana can tana shege ayanta da masoyinta. A can gidan Alhaji Mu'azzam kuwa, 'yan uwa da abokan arziki ne suka hallara domin taya Hajiya Humaida murnan auren ɗanta da
zai yi a karo na biyu. Da misalin karfe 11 na safiya aka ɗaura auren Nadiya da Muhsin a masallacin wurin. Karfe 1:30 na rana Sadiq yake sanar da Samira abin da ya faru na auren masoyinta da Nadiya. Tashin hankali ta ina, ta da hankali ta yi tare da cewar tashi mu je kuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Wani irin murmushin mugunta ta yi sannan ta fice daga asibitin ta ɗauki hanyar gidan Muhsin. Gidansu ta nufa kai tsaye wajen Hajiya Humaida ta je. Hajiya tana amsa mata sallamanta. Wasu baƙi ne take sallamar su za su tafi. Fuskanta ɗauke da murmushi ta amsa gaisuwar Samira tare da mata izinin shigowa ciki. Ganin akwai mutane ne yasa Samira gocewa ta yi waje. Can ta tuge a ƙasa kamar wata mutumiyar kirki. Baiwa Allah lafiya kuwa? Samira ta juyar da fuskanta ta fara ƙoƙarin matso hawayen dole. Hajiya na ganin ta fara kuka ta ce, subhanallahi, me ke faruwa kuma? Yau fa ranar farin ciki ne a gare mu baiwar Allah. Don Allah ki sanar da ni abin da ke faruwa. Wace ce ke? Muhsin ne. Hajiya tana jin an ambaci sunan Muhsin ta kalli uniform ɗin jikin Samira ta ga kayan nurse ɗin da ke jikinta. A nan ne ta ji wata irin faɗuwar gaba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me ya same shi? Wani asibiti aka kai shi? Hatsari yayi ko kuma menene? Kukan Samira ne ya karu cikin shekar kuka ta ce, Hajiya babu abin da ya same shi. Ni ce dai abin da ya same ni nake cikin matsala da tashin hankali a dalilin shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ta ƙara maimaitawa. Me ya same ki baiwar Allah? Hajiya maganan nan tana buƙatar sirri, bai kamata in sanar da ke wannan magana a idanun jama'a haka ba, saboda hankalinsu na kanmu. Haka ne kam, to mu je ciki. Ɗakin Muhsin ɗin mahaifin Muhsin suka shige, da yake nan babu mutane. Suna shiga Hajiya Humaida ta zaunar da Samira kan kujeran da ke ɗakin, sannan ta zauna ita ma. Suka fuskanci juna. Ina sauraron ki baiwar Allah. Baki faɗa min sunan ki ba. Sunana Samira. Mahaifana sun rasu. Dr. Abdullahi shine mutumin da ya ɗauki nauyin karatuna da kula da ni har na zamo cikakkiyar nurse. Sannan kuma ya ɗauke ni aiki a asibitin shi. Mun haɗu da Muhsin tun marigayi yana da rai. Ya yi amfani da maraicina da kaɗaicina ya shiga har gidana ya yi mini fyaɗe. Kuka ta sa har da hawayenta. Kamar da gaske Hajiya Humaida ji ta yi kamar an ɗebe mata an watsa mata ruwan zafi ne ba kaɗan ba. Babu abin da take faɗi a zuciyarta face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati. Ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Samira kuwa kuka take sosai. Hajiya ta ce la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ta fara lallashinta da kyar ta haƙura ta yi shiru, sannan ta ci gaba da magana. Wata 2 da ya mini fyaɗe, na fara rashin lafiya, na shiga cikin wani irin yanayi. Gwajin da na yi ya tabbatar mini da ina ɗauke da cikin Muhsin. Na same shi da maganar inda na sanar da shi. Ranar da na zo na samu kin yi tafiya inda muka fito. Kuka tsaya a falo kuke magana. Lokacin da zaki kula yana ta kallon wani waje, ni yake hangowa. Bayan na tafi gida ne yasa 'yan daba suka je har gida suka matse ni, suka bani maganin zubar da ciki na sha. Cikin ya zube. Yau kuma ina zaune na samu labarin an ɗaura masa aure da 'yar gwamna, bayan kuma ya gaya min cewar zai aure ni. Hajiya marainiya ce ni, ba ni da uwa ba ni da uba, ban san waye zai auren ba. Kuka take sosai, wadda ya sa Hajiya Humaida sarkin tausayi ta zub da hawaye. Ta tausaya mata matuƙa. Ki haƙuri. Muhsin bai isa ya dinga abin da yake so a doron ƙasar nan a ƙyale shi ba. Dole sai ya aure ki. A yau ɗin nan ba sai gobe ba za a ɗaura muku aure. Take Hajiya ta fita ta ɗauko wayarta. Tana fita kuwa Samira ta miƙe ta dinga rawa tana murna. Tana jin motsin dawowar Hajiya ta zauna ta yi fuskan tausayi inda ta ci gaba da kukan munafurci. Bar kuka Samira. Na gaji da iskancin Muhsin. Daga yau ɗin nan ba zai sake gigin aikata fyaɗe ba. Dan idan ya aikata ɗin ba a ɗaukan mataki ne. Shashashan yaro kawai wadda baya jin magana. Assalamu alaikum. Alhamdulillah, yaya taro? To masha Allah. Kana cikin mutane ne? Yawwa. To ka samu waje ka tsaya a gefe ka ji ni. Labarta wa Fattu komai ta yi. Hankalin shi ya tashi. Kiran Muhsin ya tambaye shi ya san wata mai suna Samira. Ya tsaya masa tambayoyin renin hankali akan ina Faffi ya san Samira. Cikin ɓacin rai yake tambayar sa ya santa. Ya ce na santa. Kafin ya gama bayani Faffi ya bar wajen ya ƙara gaba. Yana gama magana da matar nan tashi cikin fushi kuwa nan suka yanke shawaran abin da ya kamata. Tana gama waya ta ce da Samira, taso ta zo mu je ki wanka. Nan ba da jimawa ba, nan da rabin awa ko awa guda zaki zama cikakkiyar matar aure.
bana goyon bayan zalunci, don haka ko a karan kaina ne zan ɗau mataki, balle kan abin da na haifa. Ɗakin Muhsin Hajiya Humaida ta nufa da ita ta ce, ki shiga nan ki yi wanka ki shirya. Kallon Samira ta yi, da ta ga babu laifi, ba ta da makusa, mace ce ba irin kyawawan nan ba, amma ba mummuna ba, kadaran kada hande. Fita ta yi ta je ɗakinta ta hau duba wa Samira kayan da za su mata, ita kuwa ba ta yi shige da bayan ta shige da wayarta nan ta kira Sadiq ta labarta mishi komai. Mamakin halin Samira yayi ba kaɗan ba, yayi farin cikin rabuwa da ƙayan nan da yayi, babu abin da suka yi a baya ma Allah ya kiyaye gaba, abin da suka yi ma ya ishe shi. Duk Fatima sai ta jefa shi a wannan hali, da a ce ita din bata zamo mace mai rowa ba, ai da bata hana shi haƙƙin shi ba, da duk ba zai yi hakan ba, da duk abin da ya faru bai faru ba. Allah sarki. A gefen Hajiya Humaida kuwa, bayan fitarta ta sanar da mutane, to jama'a, aure fa ya zamo biyu, akwai wata baiwar Allah da Muhsin din ma ashe yake son ta, take son shi tun a baya, bai samu dama ba sai a yanzu. To dama dai ta samu. Wasu kuwa sun so su bi diddigin jin dalilin ƙarin auren, amma ta toshe duk wata hanyar da zai sa su yi dalilin me ke faruwa. Alƙawarin nuna musu amarya ta nan kuwa na wasu da wasu mintuna. Wasu sun taya ta murna, wasu kuma bakin cikin auren Muhsin da ya yi har mata biyu a rana guda. Wasu kuwa Allah ya sauwake suke suna yada wannan labari duniya ta sani. Cikin awa guda amarya Samira ta gama shiri cikin atamfa mai shegen tsada da kyau. Hajiya Humaida ne sai ya bata take yi, yayin da ita kuma take nokewa a dole wai kunya take ji. Haka Hajiya Humaida ta dinga gabatar da Samira matsayin amaryar Muhsin. Nadiya ita ce uwar gida tunda aurenta aka fara daurawa. A can masallaci ko mutane sun fara watsewa. Mahaifin Muhsin ya sake nemo limamin masallaci ya biya sadaki, aka ɗaura auren Muhsin da Samira. Kuka Muhsin yake kamar ƙaramin yaro, yana roƙon mahaifin shi akan ya taimake shi, ya ba shi izinin ya sake ta, baya son ta kuma ya faɗa mata. Kawai duk abin da ta faɗa musu ƙarya ne don ta zalunce shi ne. Kai min shiru mutumin banza, mutumin wofi, kar na sake jin bakinka, wuce mu tafi gida. A hanyar su ta komawa gida ne Faffi ya ce ma direba mu je gidan gwamna, yana son ya yi magana da shi. Faffi, please kar ka sanar da su wannan labarin. Nadiya ba ta da mutunci, ba ta da imani, idan ta san na yi aure za ta iya halaka ni. Ashe ai wallahi da za ta halaka ka ne ta hutar da ni daga wannan ɗaukan matakin akan abin da ka aikata. Haka suka isa gidan. Muhsin bai daina roƙon mahaifin shi ba, amma ya yi banza da shi. Lokacin da suka isa gidan ɗin kuwa, wani irin kiɗa ne ke tashi kamar kulob. Murnan ɗaura auren Nadiya ake yi, ba kama hannun yaro, kamar kazar da aka watsa wa ruwan zafi. Haka Muhsin yake tafiya. Nadiya kuwa ko ganin gabanta ba ta yi, tsabar ta bugu. Bata ma san sun shigo gidan ɗin ba baki ɗaya. Gwamna ne ya sauko daga sama ya yi musu maraba, ran shi a ɓace. Muhsin ji yayi kamar ya saki fitsari a wando, tsabar tsoro. Mu'azzam, bismillah, mu je can, ka ga nan da baki. Wani shashi suka yi daban na gidan, sai da suka zauna gwamna ya ja tsaki sannan ya ce, wai Hajiya yaya ne ta zo tana ta masifa daga wannan faɗi wannan, wai ba a sanar musu biki ba. Waye dai ka san su yanayin su na mata, ba walwala ba. Ni kuwa da kana gani komai yadda ya zo mini a gaggauce fa, yanda na so a shirya auren nan na yaran nan nawa ba haka ya zo ba. Koyaushe ma gashi dai, gaskiya baka kyauta ba. Ta ya za a yi a ce Hajiya yaya bata san da auren nan ba? To wai idan bata sani ba wa zai sani kenan? Ba ka jin in ka sanar da dangin Batula, ballantana su ma su san ana aurar da yar uwarsu? Ismail, ka bi duniya a sannu fa. Duniyan nan fa ba matabbata ba ce. Duniyan nan ba komai ne a cikinta ba fa. Nan ya labarta masa abin da ya faru tsakanin Muhsin da Samira, sannan ya faɗa masa hukuncin da ya yanke. Cike da ɓacin rai gwamna ya miƙe. Ita ɗin banza, ita ɗin wofi, don me? Dan an mata fyaɗe shi kenan sai a yi ma yaro auren dole da ita bayan baya son ta? Yar talakan ma mara galihu ne za a takura ma ɗana a kai? Akan me zai zauna da kishiya? Sannan kuma ‘yata za a yi wa kishiya? Ƙwarai kuwa ita za a yi wa kishiya. Na aura masa ita. Ai da bai je ya mata fyaɗen ba da hakan bai faru ba. Muhsin ne ya tafi wajen gwamna da sauri ya ce, dadi, na san kai kaɗai ka yarda da ni da kuma duk abin da zan sanar da kai. Wallahi dadi, ban taɓa kusantar zina ba. Ni ba ɗan iska ba ne, ban taɓa zina ba. Na san Samira, amma wallahi ban yi mata fyaɗe ba. Cikin tangaɗi ta shigo falon, baki ɗaya suka juya suna kallonta. Tabɓe fa, da Allah ku ɗan yi haƙuri.
akasi aka samu, kawai rashin ji ne, ana abubuwa da dama dai. To shi kenan, da sannu sannu za ta daina. Inda ta gama shawuwa ta bugun nan ne ake wannan maganar banza. To koma dai menene, duka duka anan zan huta a cikin littafin Ana Zato kashi na 7. sai ai min haƙuri da uzuri, mu garzaya zuwa littafi na 8 wadda shi ma tare suke domin jin yadda zai kasance.